Ciyamomi gidan gala gashi mai kalmomi yaya sisi kan kungiyar ciyamomi gidan gala gashi mun yi kalmomi da farko wai dungani sarki gaban dama in haye mataki ba wai dan nayi salati rabbana ƙara linkawa a gun mu da gatan kowa ka sa aliza abuna yan baiwa a gun mu da sun taka rawar gani hayya yan gala yanzu mun hausa ne silar waka ta sanya ran sanni sarakumi kan zaune masha Allah tafiyar ga ta yi tsari yayya sisi kan kungiyar ciyamomi gidan gala gashi mun yi kalmomi yaya yasken waka gani ka president kun ka san duka sannan ka ja gaban alhaji dan gwallo gani nan na zo aman sabon boza ce mun inje in hau alalle shugaba na kasar mu bambarin wasa ka kowa da gwanin samu namu na kaka mai gida dan gwaro lambar ka ta sauka domin rawa da gida kowa da tsarinsa alale sisi kan kungiyar ciyamomi gidan gala gashi mun yi kalmomi yaya sanan gwallo ya san ina ne raga lamba ta tara gaishe da kai goga domin gwarzo akan san shi kan daga ya buga gaishe da kai goga lalle sisi kan kungiyar mu ce mai tsari inda ka shige ta kadar ta yi gori inda mun sai da maza kan ci filin yaƙi inda ba ka san ta gafara zan maka aiki sisi kan kungiyar ciyamomi gidan gala gashi mun yi kalmomi yaya bani kiɗa an gaida ogana bayis na president gaida babana ɗan shehu na shehu gaishe ka ogana in ka bi kan zaraba tarbar ga ta yi girma lalle bani kiɗa an gaida sarkin tasha oga jibirin waƙar ka ga tasha adamu ahmad bai zagai sheka bannin kyauta na san da halinka ayya sisi kan kungiyar ciyamomi gidan gala gashi mun yi kalmomi yaya godiya Allah ka bani baiwar waka in na furta hakan san da na san harka ba ni na iya ba kai kan ba in yaka in kare ni da sharrukan nan na bayinka alale sha ganin zuwa ne in ka duba kowa a nan oga ne ba a raina musu dan ta ko ina manya ne sisi kan kungiyar ciyamomi ce alale sisi kan kungiyar ciyamomi gidan gala gashi mun yi kalmomi yaya rawa da bazar ka na san ka kwaro ne umar ladan acting sakatare bala na Husaini didi ke organize
ka take wancan katon. Abubakar saman ja Kaduna zan zo bila gaban kyautan nan domin ku ka saba. Umar Zaria SAO Ghana ko a buga ko a bari sai dai kai oga. Sisi kan kungiyar ciyamoni gidan Ghana gashi mun yi kalmomi yaya. Alhaji Marafa gani na ogana gaban kyauta domin ku ka saba. Wuya dauka ya daukai ai ka saba. Ciyaman Sharifalo Ado sina gaishe da ogana. Alhaji Zakari dan Yalo Abuja chapter ogana gani nan na zo chapter. Kar da kace in bari dan na san ka. Injiniya ya hayya sarkin aiki na fo. Ahmad Lagwani Tijjani gaishe ka. Nasarawa zan zo da firarka. Ka ja ni sama ka nuna wa gayunka. Ka ce da wagonka ya zo da babbar harka lalle. Sisi kan kungiyar ciyamoni gidan Ghana gashi mun yi kalmomi yaya. Kar na wuce ban gaida oga ba. Yarima na san ka waga ba. Kilorin maza a gaishe da kai goga. Ka ja sun baka filinka alale. Ciyaman Alizuma dan yabo nawa. Mutan Sokoto ina ta gaggaidawa. Mustapha Garbalawan Katsina tayo baki. Abin mota shegiya in yi mataki alale. Sisi kan kungiyar ciyamoni gidan Ghana gashi mun yi kalmomi yaya. Sama'ila Ziti ban ganka ba. Da na duba hagu ban ji motsinka ba. Zalasar ka tusita ban ganka ba. Domin ka ci gaba ka yi gaba sai kai dai oga. Ciyaman Mora Sardauna gaida ka. Na zo ni gidanka na ga babbar tarwa. Ka nuna farin cikin gaba ka boyewa. Oga Moro babban oga alale. Sisi kan kungiyar ciyamoni gidan Ghana gashi mun yi kalmomi yaya. Abu Nera hakimi sai oga. Dan kayi gaba ka tara babbar zuga. Mai unguwa kudindimar oga. Mu je tafi gayu a tattafa alale. Ciyaman Usha riga ina oga. Uba da ubansa gaishe da kai oga. Ciyaman Wali a gaida babban oga. Da bishara kuna da babbar zuga alale. Sisi kan kungiyar ciyamoni gidan Ghana gashi mun yi kalmomi yaya. Ciyaman dan shila kana firge ni. Shugaba na tirisita kana raza ni. Babu kai ba hanya wa za ya gane ni. Ga dari sare gaba ka musu babbar rauni. Sarki yaya shugaban Doriya tas ka nuna ni. Ka ce na yi musu tas ga wakar nan dan kwatayo fintin kan. Oga nawa godiya ta tai dare. Ahmad DJ ba ni sautin ka a daidai. Abdul SK na dan gala itan nan ne. Wani nawa na nafi'un nan daidai. MKD nawa sakon ka gasha daidai. Sisi kan kungiyar ciyamoni gidan Ghana gashi mun yi kalmomi yaya. Sisi kan kungiyar
ciyamomi. Gidan gala gashi mai kalmomi yaya. Sisi kan kungiyar ciyamomi. Gidan gala gashi mun yi kalmomi yaya. Sisi kan kungiyar ciyamomi. Gidan gala gashi mun yi kalmomi yaya. Sisi kan kungiyar ciyamomi.